tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum malam, mutumin da ya yi sallan tarawihi a bayan liman har ya sallame cikin 10 na ƙarshe bai fita tahajjud ba, ya yi dace da lailatul qadr insha Allahu. In daren ne ya yi dace, in daren ne ya yi dace, ina fata an gane. Tarawihin da kai in dai daren ne an yi dace sai ka yi shi haka. Amma me yasa ake jinkirta zuwa can? Saboda a dace da sulusin dare na ƙarshe wanda shine mafi albarka, wanda a cikin ne ai tanazzalul mala'ikatu ko da yake mala'ikun suna sauka ne daga faduwar rana ne suke sauka, salamun hiya hatta matla'il fajiri. Saboda haka insha Allahu yayi Allah wani ya samu dace, amma a daure sai a fito tahajjudin, shi ma wani ƙarin bonus ne akramakallah.